ƙauyenmu an sanya doka kar saurayin da ya yi aure sai ya kai shekara 25 saboda sun ce suna ganin yawan sakin aure da yara ƙanana suke yi saboda galibi duk 'yan shekara 18 19 20 da 21 ke yin aure sai suka ce ƙarancin hankali ke damun mu shi yasa muke saurin sakin aure sai suka sanya wannan dokar. To ni yanzu malam shekara ta 19 kuma ina buƙatar aure don in tsira da mutunci na kuma in samu 'ya'ya da wuri kuma ina da abin yin auren saboda nakan yi noman rani da na damuna. A noman rani kawai ina iya yin kwandon tumatari sama da 500, tattasai da tarugu 200, da damuna kuma nakan yi masara da wake da sauransu. Malam ina da daidai wadatattun kuɗi, tambaya a nan ina iya yin aure na daga ni sai baban yarinyar da babana sai shaidu mutum biyu? Malam ka ji ba abin da yake magana, shekarar 19 shi yake faɗin wannan magana, amma kaga aikin da yake ya fi gwamnati. Abin da yake magana kenan ya fi gwamnati, ya faɗi sunan yankin kuma ana irin wannan noma a can wuraren. To su kuma abin da yankin suke magana suna ganin ana yawan sakin aure. Me dalilin? Sun auna sun ga 'yan shekaru 18 19 20 21 suke yawan yin aure, suke aure. To dama yara da kudin su ba sai su yi aure ba. Ina fata an fahimci wannan. To shine suka sanya doka akan cewa ba wani saurayin da zai ƙara aure sai ya kai shekara 25. Tsammanin su lokacin hankalin su ya nuna, suka sanya wannan doka. To tambaya yake yi, zai iya aurensa daga shi sai baban yarinyar sai shaidu guda biyu? Ya faɗi don ya tsira da mutuncinsa kuma ya samu 'ya'ya da wuri. Wannan kuma shine abin da ya kamata. Mutum ya aure don kare mutuncinsa, mutum ya yi aure ya samu zurriya. Tazawwajul waludal waduda fa inni mukathirun bikum al-umam yawm al-qiyamah. Na farko abin da nake jan mahukuntan garin su sani cewa wannan dokar ba tattaci, bai kamata a sa wannan dokar ba.